a wajen wani ɗan iska ɗan bello makiri. Barkanku da zuwa tashar labaran duniya, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Wannan shine labaran inda za ku ji wato shahararren malamin nan na garin Bauchi Afakallahu yake caccakar ɗan Bello akan cewa ya zo yana faɗan abin da bai sani ba, inda hakan ya biyo baya mako 3 da suka wuce ɗan Bello wato ya tona malaman asiri, inda su kuma malaman suke son su yi taro wato na karatun Alƙur'ani, sai dai shi ɗan Bellon ya ce akan za su tara mutane ne wato don su fake akan zaɓen 2027, inda hakan bai yi wa sauran mutane daɗi ba. Wato tun da ya yi magana ba wani malami da ya fito ya yi sharhi akan maganarsa, inda shi kuma Afakallahu a jiya wato ranar Juma'a 24 wato na watan Januwari 2025, inda ya fito a mimbari wato yake caccakan batun da ɗan Bello ya yi. Bari mu kunna muku ku ji baki ɗaya maganganun da yake. Sardi baya ramawa. Cewa yake wa almajiransa a duk faɗin Najeriya inda kuka ji an zage ni kar ku ce a rama. Ban yadda ku rama ba. Ku bari in aikin da muke don Allah ne, Allah zai gwada wa mutane. Har sharrin da ake wa Asadu Sunna wani lokaci ya gaya min wata aya da muke magana da shi, ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah yana bada kariya wa waɗanda suka yi imani. To amma yau malaman da suke kokarin akan addinin Allah din ake son a zubar da mutuncinsu a wajen wani ɗan iska ɗan bello makiri, wanda ɗan Najeriya yake yabansa. Domin ɗan bello da kake kallo dole ya burge 'yan Najeriya saboda ba Yahude ne, aiki yake wa Yahudawa. Ya san me a cikin abin da yake faruwa a arewa. Ɗan arewa ba abin da za ka yi ka burge shi kamar ka zo ka yi wa'azi ka ci mutuncin wani. Idan har da ka ci mutuncin gwamna, da ka yi daraja a wajen me yake da suna ɗan Najeriya. Ni me ya jawo min daraja ko ina ake cewa Afakalla. Da'awata ta da ne da nake ina zagin mutane ina cin mutuncinsu. Kowa yake ƙaunana. Wannan ya kira ni, ai Allah ya saka da alheri. Matsiyaci ba don Allah kace Allah ya saka da alheri ba, duk wanda ya yabe ni a da Allah ya tsine maka albarka. A yanzu kuma duk wanda yake yabo na Allah ya saka mishi da alheri. Domin ni in na tashi kawai ko tafsirin Qur'ani zan yi inda na sa gabana nan nake yi. In zan yi fasarar hadisi inda na sa gabana nan nake yi. Kuma yan Najeriya ko ba su son wannan. A comment naji wani zindiki yana cewa jikar Rasul Jarima ashe kana nan ne. Ina nan matsiyaci bana wancan tsiyar ne. Ai an binne shi. La'anannan waye binne ni? Ai ina nan. Kawai abin da ya binne ni ina fasara Qur'ani. Inda na sa gabana nan nake yi. Abin da ya binne ni ina fasara hadisi. Inda na sa da annabi ya faɗa sai in bi ta haka. Amma ni ba nan koma ina cin mutuncin mutane ba. Kuma wannan da'awar da ɗan Bello ɗin yake yi yayi sharri ma wasu gwamnoni, ya ɓata musu suna. Ya ɓaɓɓata wa mutane suna. Mun sani kowa na da matsala a tare da shi, amma asalin abin da ake so shine a cinna mana fitina a yi ta yi. Kuma shi ɗan Najeriya in kai ga yana yabo ko wa'azi ne, in ka ji malami ana cewa ai ana sauraron sa ba fa karantar da mutane yake ba, zagi yake yi, cin mutuncin mutane yake, ko ba shine daidai ba. Ko gwamnonin nan da kake kallo ake ta zagin su ai ba alheri bane. Duk malami ko a da ne in yayi fada da gwamnati bai cika lastin ba, da'awarsa bata cika lastin ba, magoya bayansa dura su cikin fitina yake yi. Kuma su shugabannin kangarar da su ake yi, domin ana tsokano su ga karfi a hannunsu su murkusa ka. Kuma duk lokacin da ka samu irin wannan, da ka samu almajiran da suke kan wannan da'awan ake daddaura su, ba abin da suka sani. Wasu ma ba su iya hada baki ba, ba za su iya kawo maka karatun Qur'ani mai kyau ba, hadisan manzala ba za su iya kawo maka mai kyau ba, sai hayaniya. Kuma wannan wa'azin shi yake kawo
mu ta raina malamanmu, mu ta cin mutuncinsu, mu ta cin mutuncin malamanmu, muna wulakanta su. Wannan wa'azuzzukan kuma shi yake kawo gaba a tsakanin al'ummar musulmai. Shi kuma ɗan Bello ya fito ne a hankali ta inda muka karkata muke so, ta wannan wajen yake shiga, kuma ta wannan wajen yake cin nasara, har ana ce masa shine gwarzon wannan shekara. Ni kuma ina ce masa gwarzon wannan shekara na wajen annamimanci makiri. Kuma ba ku sani ba, ɗan Bello abin da yake yi, pejinsa ne yake haɓakawa, yana samun kuɗi, domin Facebook da YouTube suna biyansa. Duk wanda yake irin wannan, su ma masu YouTube ɗin da suke saka abubuwa, wasu point yake tashi daga wani lokacin a juya shi ai convert ɗin shi ƙasan da kake tafi cire maka wannan kuɗin. Neman kuɗin sai yake yi, ko kuma kuna zira ido kuna kallo. So that ni abin da nake muku gargadi, ku yi hankali da ɗan Bello. Yanzu kwanan nan abin da ɗan Bello ya kawo, kotin ɗin maganan Sheikh Balalau, kotin ɗin maganansa ya ɗauka ya juya ta. Dan Allah abin da ɗan Bello ya faɗa, ya ce da a tara malamai mutum 1000 kaza, za su yi kaza, kamfen ne za su yi wa Tinubu. To tambayar da dawai ɗan Bello, Balalau dai malami ne, kuma malami yana da ilimi, imaninsa karuwa sake. Malam Balalau ya fi ɗan Bello imani, ya fi ɗan Bello sanin waye Allah. Malam Balalau wato shugaba ne cikin al'umman musulmai, yana kuma da darajar sannan da Allah ta'ala ya bashi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah yana ɗaukaka waɗanda suka yi imani a cikinku, waɗanda suke da ilimi kuma ga imanin, sai Allah ya ɗaukaka darajansu. Allah ya ɗaukaka shi, ya fifita shi akan wasu da yawa cikin mutane, kuma ya ba shi matsayi na malanta, kuma ya yi aikin musulunci yadda zindiki ɗan Bello bai taɓa yin ta ba, kuma ba zai iya yi ba. Na fata muna fahimta. Yanzu ya zo ya fassara wannan maganan. Shi Malam Balalau bai fa buɗu baki, na waje ya ɗauke. Malam Balalau, ku duba na wajen nan ko yana yi. Malam Balalau maganan sannan da ya faɗa bai ce kamfen ba ne zai yi wa Tinubu. Abin da ya faɗa, za a yi taron masu ƙur'ani a haɗa zumunci tsakanin dukkan makaranta alƙur'ani, sakamakon mu Najeriya Allah ya haɗa mu, muna nan da yawa mahaddatan alƙur'ani. Ni ma mahaddacin alƙur'anin ne, domin tun ina yaro nake da haddan Qur'ani, kuma ni gogagge ne wajen jan baki a cikin jihar Bauchi, kowa ya sani. Tun ina dan kucili, idan an zo da a ja baki, malamin sai an sun koyar min da bakin lasfika tukunna in ja baki, har ana cewa ga wani dan tayi nan yana jan baki, kowa ya sani. To muna nan da yawa madahaddatan Qur'ani waɗanda suka haddace alqur'ani, kuma yayi bayani akwai waɗanda ba su gano wasu ruwayoyi da kira'o'i ba da wasu surrori na alqur'ani. Idan an yi taron nan da a fiffitar da wasu abubuwa na ilimomi na alqur'ani, kuma duniya za ta amfana. Yau idan ƙungiyan da muke da su na musulunci ba su da kuɗin da za su haɗa wannan abu, gwamnatin Najeriya na Tinubu idan ta ba da wannan kuɗin, ko biliyan 1000 ne idan ta ɗauka ta bayarwa musulunci ta bayar. Kuma wanda ta ba su ɗin nan idan sun ci musulmai ne ma'addatan alƙur'ani suka ci, kuma su suke bin ta bashi. Duk wanda ya haddata ƙur'ani yake aikin Allah, ya kamata gwamnatin Najeriya ta dinga biyarsa. Yau wannan kuɗin da za a fitar da shi ɗin, an fitar wa arna fiye da irin wannan kuɗin, sun ci sun yi shiru. Sai ɗan Bello makiri zindiki ɗan iska shine zai fito yana zagin malamai, kuma a samu wasu daga cikin mutanen kirki su yi kan ɗan Bello suna cewa wai ai yana binciken uwarwa yake yi. In kana neman wanda ba na son in ga hotonsa a idanuna, shine ɗan Bello. An dai ce musulmi ne, amma ban taɓa ganin ya yi sallah ba. Ka taɓa ganin yana yi? To shi kenan, amma mun ga Balalau yana sallah ai ko? Mun ga kuma yana wa'azi. Mun ga Sheikh Ibrahim ɗan gidan Sheikh Tahir Uthman Bauchi yana sallah, kuma malami ne na addini, kuma suna da kimarsu, suna kuma da darajansu. Kuma kai musulmi, taron nan na arna da aiko na musulmai,
kuma na musulunci za a yi, taron nan kuma na mene? Na alƙur'ani. To taron nan na alƙur'ani da da a yi, malamai ne su ne in za su yi kake jin kyashi a zuciyarka. 'Yan iska makaɗa 1000 nawa aka ba su, miliyan nawa aka ba su. 'Yan drama taro nawa suka yi, miliyan nawa aka ba su. 'Yan ƙwallo miliyan nawa aka ba su. Kai ɗan iska ɗan bello, kai ɗan iska ɗan bello da kake wannan maganan, ka taɓa magana akan kuɗin da ake kashewa na 'yan ƙwallo? Ka taɓa magana akan abin da ake bawa 'yan kwacawa? Ka taɓa magana dubi kuɗin da ake kashewa 'yan drama masu ɓata mana tarbiyya? Ka taɓa magana akan su? Dubi 'yan rawa, ka taɓa magana akan su? Sai taron alƙur'ani, sai taron alƙur'ani. Su ko musulmanmu wasu daga cikin jahilai suna ta ƙoƙarin bin bayansa saboda musulmi bayi da hankali. Kuɗin da ake kashewa a ginin coci guda nawa kuka taɓa ganin an zo da a gina ta ake yawo da kwandonsu, kwandon coci ana neman taimako? Amma ka taɓa ganin masallacin da aka gina ta mu ba mu yawo da kwando ba? Babu. Oh, kenan yanzu ba Yahude matsiyaci ɗan bello kai yanzu shine ba abin da yake maka takaici sai taron musulunci? Kuma a samu wasu suna sa bakinsu. Da Allah akwai wani soja mai bobo a baki, ka cire bakinka, ya kamata ya cire bakin shi a cikin harkan addini. Ina ganin ana yawo da shi, ni ban taba ganin maganan da babu fasaha, babu zalaka, ba hankali a cikinta kamar maganganu na bala'i na dan iskan wannan sojan ba. Wani dan iskan soja ne, wai yana lissafi, ya ce to mutanen da zai a ɗibo su sai ya calculating adadin yawansu. Kun ji ɗaya? Sai ya ce to abincin da za su ci a Abuja, sai ya calculating ɗin hotel ɗin da za su zauna, sai ya ce biliyan 2. To me kake so ka cire anan? Ka manta da cewa wa Qur'ani da aka kashe wannan kuɗin? Ka manta da cewa wannan kuɗin wa musulmai da aka kashe? Kuma da kake magana akan balalau, kazami irin ka kai magana akan balalau ne? Me ka karanta? Maganganun duk iskancin da kake din in ka juya ta da larabci zaka iya yi? Oh, mu musulmai mu ne dabbobi, mu yi kan malamanmu. Wallahi kar ku yadda a zubar muku da mutuncin malamai. Jama'a kun ji wannan maganan? Kar ku yadda a zubar muku da mutuncin malamai. Dan wallahi malaman nan da kuke kallo aikin da suke ni sai da na fara ɗuruwa ina ganin irin yadda suke shiga kwazazzabo da wurare da suke zuwa suna tusa musulunci, kai kana zaune a nan. Wallahi tallahi aikin da suke yi da yawan waɗanda suke zagin sun basu yi ba. Abu na ƙarshe, wasu wa'azuzzukan da Allah ku binne su ku daina saurara. Akwai wasu wa'azuzzuka na wasu malamai, ban kuma kira suna ba, wanda na sha ishara da su kai mu zuwa ga wannan, su zubar muku mutuncin malaman da suke zuwa cikin ƙasashen waje su je su musuluntar, su gina musu masallaci. Kar ku yadda zubar muku da mutuncin waɗannan malaman. Suna wakiltan ku, sun shiga Nijar sun kai sunna da musulunci, sun shiga Chadi, sun shiga Kamaru, sun shiga duk irin wuraren nan. Wasu wuraren ba a ma magana da Hausa, sun nemi mutanen kirki masu irin wannan. Barkanku da zuwa tashar labaran duniya, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura.